fara'a. Ai ko dai na an gobe irin wannan ba. Kwarai ko na dole ne. Mai girma gwamna ya naɗa ni SA, za a kai iyali na dukan ku Makka, sannan da albashin miliyan 5 duk wata. Ai ko da mun taɓa. Amma ya ce sai na aure ɗaya shi, ko kuma a koran aikin. Ko da tsohuwar shi zai haɗu ka aro dadi. Ai ko ƴar aiki ba za a kawo nan gidan ba, ƙara su kore ka ba fansho ba diratu. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Okay, wait, is it in the right dot? Ooh. Wait. Yes, it's in. Ooh, stick it in. Oh, it's in the wrong spot. No, it's not. Wallah, that's cute. Wallah, that's cute. Sai ne ce mai inda wato sai ya ce kilewa sile kuma da daddare sai ne koma sai ne ce alango buru sai ya ce alakanjo sai ne ce inda dabdu sai ya ce kilewa sile da nimike ne ce fajara sai ya ce mane fajar kije sai sarki ya yi dariya sai ya jawaje ka. ما كانت مجرد رفيقة ولا كانت عابر سبيل، بظلمها إذا قلت أختي لأنه هي أقرب من أختي. كل أسراري معها، ثقتي فيها ما لها حدود. غيرها في رفقات كتير، بس إذا بقارنها فيهم ببطل إلهن وجود.